Kamar yadda kuke gani aiki ne akan masu haƙon zinare. Insha Allah wasu masu haƙon zinare ne su biyu. Ɗaya daga cikinsu yana bibiyar wannan shafi mai albarka na ɗan gatan Malam TV, yana bibiyar YouTube ɗin namu insha Allah Rabbi, wanda ya ce yana buƙatan asiri na zinare. Kamar da kuke gani asiri na zinare ne yake buƙata na suna haƙon zinare. Ya yi mana tambaya akan haƙon zinare, ya ɗauki namba zai mana magana a WhatsApp. Ya yi mana tambaya akan asiri na neman sa'a haƙon zinare, kuma ne masa dukkanin bayanai insha Allah Rabbi da dukkanin abin turare baƙin ɗan akuya ko kuma baƙar akuya insha Allah Rabbi, kuma ya faɗa mana sunansa, muka fitar da hatimin sunansa na sa'a, sannan muka fitar da hatimin zanen hannunsa na hagu da dama. Insha Allah wanda hakan ya hakan muka gabatar da laya ta wannan hatimin sunan shi da na hoton tafi hannun shi, da kuma muka gabatar da lazimi da kuma wannan yankan baƙar dabba insha Allah Rabbi, wanda hakan muka gabatar masa da wannan aiki. To insha Allah Rabbi ranar da muka gabatar da aikin to washe gari shine nan ya mana bidiyo ya samu wannan kamar da kuke gani. Ya samu wannan zinaren kamar da kuke gani, mana bidiyo ya tabbatar da malam fa addu'a ta buƙata ta biya, ya samu zinaren da duk ba ma shi ba ma tun da yake ba a wajen ma, a inda ma ake haƙon zinaren wani bai taɓa ma samun zinare kwatankwacin shi kamar na wanda ya samu ba, kuma ya yi godiya, ya yi fatan alkhairi, har kuka yake sadda yana man bayanin cewa ya samu. To duka ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Wani abin ba ka gwadawa ne za ka yi tunanin cewa ba haka yake ba. Ai dole sai ka gwada sannan za ka tabbatar da ya aiki yake. Aiki nake yi kamar yankan wuƙa nan take, za a yi ɗaukan namba a zo a mana magana a WhatsApp domin ƙarin bayani nan take a cikin sauƙi masha Allah.